Wataƙila zabi zai bada sunan mai tsaron gida Cancelo yayin da yake neman kawo ƙarshen ɓacin rai da yake yi wanda aka yi masa manyan tambayoyi game da makomarsa a Assalamu alaikum, barkan ku da masu sauraro, sannun ku da jumar sake kasancewa da mu a labarin namu na kuwa za mu tattauna makomar dan wasa Lewandowski tare da raunin da dan wasa Balde samu da kuma raunin dan wasa Stergen. Kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na fargabar cewa dan wasan baya na gefen hagu wato dan wasa Balde na iya buƙatar tiyata har zuwa ƙarshen kakar wasa bayan ya ji rauni a wasan da kungiyar ƙwallon kafa ta Atlantic Bilbao ta doke kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a ranar Laraba. Dan wasa mai shekaru 20 din dai ya samu nasarar yin wasa kusan kimanin minti 23 kacal kawai a filin wasa kafin lamarin ya tilasta wa dan wasan ficewa daga cikin fili da kansa, inda nan take ya fara fargabar cewa dan wasan ya samu mummunan rauni yayin da aka gudanar da bincike wanda ya tabbatar da cewa ya yanke a cinyarsa. Gidan rediyon Catalonia sun yada rahoto cewa dan wasa Balde shi ma an gano cewa yana fama da mahawaya a cinyarsa ta dama. Bisa wannan lamarin ne yasa jami'an club din suka bada shawara da ya yi masa tiyata a kasar Finland. An kiyasta farfadowar daga irin wannan hanya zuwa watanni 4 wanda hakan ake ganin tabbas zai kawo karshen kakar wasa ta Balde. Gidan jarida AS ta bayyana cewa Barcelona na jiran amincewar dan wasa Balde da kuma wakilinsa wato George Mendes kafin a yi masa tiyata da kuma tabbatar da rauninsa. Raunin dan wasa Balde na iya zama babban matsala ga coach Zabi wanda a halin yanzu ba shi da babban dan wasan baya na gefen hagu, a yayin da shi kuma dan wasa Marcos Alonso yana jinyan ciwon baya wanda ake sa ran zai jinya akalla kusan wata guda. Joe Cancelo dan wasan baya na dama shi ma yana fama da rauni a gwiwa wanda hakan ke nufin dan wasa mai shekara 17 wato dan wasa Hector Ford wanda ya taho dole daga banci domin ya mai gurbin dan wasa Balde a karawar da suka yi da kungiyar kwallon kafa ta Atlantic Bilbao. Ba a yi amfani da dan wasa Cancelo ba a karawar da aka yi da Atlantic wanda hakan ke nufin dan wasan ba a shirye yake tsab domin ya fara taka leda wanda ya kasance shine al'ada. Amma zaman dan wasa Cancelo a benci hakan ya nuna cewa bai yi nisa ba domin a fara zaben sa a wasan gaba. A ranar Asabar ne Barcelona za ta da fafatawa da kungiyar kwallon kafa ta Villarreal. Wataƙila zabi zai bada sunan mai tsaron gida Cancelo yayin da yake neman kawo ƙarshen ɓacin rai da yake yi wanda aka yi masa manyan tambayoyi game da makomarsa a Camp Nou. Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za a sanar da kai. Dan wasa Marc-Andre ter Stegen ya ƙara samun sauki daga raunin da ya samu sannan kuma ya dawo atisaye cikin filin wasa. Mai tsaron bayan da baya kama wasa tun bayan da aka masa tiyata a baya a cikin watan Disamba, amma bai yi nisa domin ya koma kungiyar ba a farko a yanzu. A ranar Juma'a ne kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta nuna dan wasan kasar Jamus a fafatawar da su da kungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal a gasar La Liga. Har yanzu dai ba a bayyana lokacin da dan wasa ter Stegen zai kasance samuwa a kungiyar ba, amma da alama coach Xavi Hernandez ba zai jira dogon lokaci ba domin kiran mai tsaron gidan ya zo ya ci gaba da aikinsa da kamun lulayen da aka gamsu da shi. Inakifina da shine ya kasance wanda ya mai gurbin Marc-Andre ter Stegen a cikin rashin shi da aka yi, amma kuma mai tsaron raga Inakifina din zai koma benci da zarar an bawa Marc-Andre ter Stegen haske ya dawo. Ana sa ran ter Stegen zai dawo a gasar cin kofin zakarun turai da za su kara da kungiyar kwallon kafa ta Napoli a watan Fabrairu, amma kuma akwai yiwuwar zai dawo da kyau kafin lokacin. Kocin kulob din kungiyar kwallon kafa ta Chicago mai suna Frank Lampard ya mayar da martani game da raɗe-raɗin cewa kungiyarsa tana zaurcin dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona wato dan wasa Robert Lewandowski. Batun makomar dan wasa Lewandowski ya dade yana wakiltar babban kanun labarai a babban birnin Catalonia. Wannan ya zama daga cikin babban abin da ya tabbatar da kamfen din shi. An ware shi don saukar da ake akai-akai game da amintattun Blaugrana wato Barcelona saboda ba wai kawai kokarinsa na cin kwallaye ba, har ma da gudunmawar da ya bayar wajen bangaren zabin. Hakan zai zo da mamaki ganin Robert Lewandowski zai fice a kungiyar. Dukkanin kungiyoyi daga gasar Saudi Pro League da kuma gasar MLS an fahimci cewa suna sa ido game da lamarin dan wasan tare da ra'ayin tayi da ke shirin sanya hannu. A halin yanzu ya zo a cikin nau'in Chicago da aka ambata da aka yi magana da manema labarai a sanyin safiyar Juma'a. Hakan ya zo da mamaki lokacin da aka gabatar da batun. Tsohon dan wasan Amurka ya yi gaggawan zuba ruwan sanyi akan hasashen, yana mai tabbatar da cewa dan wasa Robert Lewandowski ba zai zo hanyarsa ba nan ba da jimawa ba saboda ba abu ne mai yiwuwa ba, in ji Klopas. Kamar yadda Pro Soccer ya ambata, kowace kungiya MLS za ta so dan wasa Robert Lewandowski ya zo, amma abin takeici yana da sauran shekaru 2 a kwantiraginsa. A baya dai Barcelona ta biya sama da euro miliyan 50 domin samun sa, don haka bana tunanin dan wasan nan zai shigo MLS musamman kuma a halin yanzu.